Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a wani dan guntun bayani ne da ni akan sanitizer wato wannan hand cleanser din wanda aka ce mu dinga shafawa a hannunmu saboda prevention na coronavirus. Akwai abin da aka dan fahimta akai wanda ya kamata a ce an sanarwa al'umma gabaki daya. Duk wanda ya matsa wannan abin a hannunsa ya goge hannunsa da shi to ya kamata a ce ya samu ruwa ya wanke hannunsa da sabulu. Ballatana ma mata wayanda suke shiga kitchen su yi dahuwa dan Allah a kiyaye wannan hand sanitizer din iya tare da akwai alcohol a ciki. Wani alcohol giya kenan, kuma giya kamar spirit yake, idan ya zube a waje ko kuma aka zuba shi a hannu haka aka kunna wuta kamawa yake kamar an zuba fuel petrol. Kun gane? Yanzu akwai experiment ɗin da zan nuna muku. Wannan ga katako, wannan plank ne gashi nan, wannan kuma hand sanitizer din ne, kun gani ko, wanda aka ce mu dinga shafa a hannunmu saboda coronavirus, ko ba ka bane ba? To ga misali, ga katakon nan gashi, kuna kallo ko? Kuna kallo ko? Okay, kuna da kallo ko? Ballatana mata masu shiga kitchen, ku duba da kyau, duk mai amfani da wuta kai ko dan wiwi ne kada kake cakewa da ke shan wiwi, ka kiyaye, ka je ka sa hannunsa, ka je ka shafa hannunka, ka je ka kunna, ka ce zaka kunna wiwi, wallahi gemun ka kama zai da wuta. Kuna da kallo ko? Ga lighter gashi na shafa, ku ga abin da zai bada. Dan Allah ku duba, hand sanitizer din kenan, kuna gani wuta, kun gani? Allah ya kiyaye mu.